A yau za mu nuna muku yadda za ka yi declating ɗin bidiyo ɗinka ya nuna ma jama'a da yawa ku biyu. Saboda haka ku biyo mu a channel ɗinmu na matasan Kano TV fassarar editing KineMaster. Saboda haka ku danna mana subscribing domin ku rika samun sababbin fina-finanmu kamar haka. Kun ga yacce editing ɗin yake? Za ka taho kai kaɗai amma kamar siddabaru. Kuna gani? Yauwa. To, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tare da nuna muku yacce za ku yi. Za ka taho kai kaɗai yacce za ka yi. Kuna gani? To, shooting ɗin kenan kafin a yi editing ɗin. Masha Allah. Yanzu za mu wuce KineMaster kai tsaye domin mu nuna muku yacce wannan abin yake. Instead za ka fito sai ka shiga media kowa ya sani, sai ka danna nan guraren gashi nan, sai ka ɗauko wannan shooting ɗin da kai. Gashi nan za mu ɗauko shi. Kun ga shi mun ɗoro shi. Sannan sai ka yo baya, sai ka zo ka rarrage shi ka yanke shi. Sannan sai ka taho a hankali kana bi kana tahowa kana ji kana ja. Kuna gani dai ko? Sai ka zo gun da ka fara ɗaga hannu sai ka tsaya daidai gu. Sai ka zo ka danna can wajen ukun nan. Za ku ga capture a sama. Sai ku danna shi yana waiting yanzu zai zo. Kun ga ya capture. Sai ka matsa gaba. Inda ka ƙara ɗaga hannu sai ka ƙara saita shi daidai da daidai. Sai ka capture ɗin shi. Sai ka ƙara matsowa gaba inda ka yi wannan abin. Kun gani? Ɗan jan nan ka taɓa shi ya zama kore. Sai ka bar shi haka sai ka dawo baya inda ka ɗaga da farko ma. Gashi nan ko? Manta muka yi ba muka wuce. To yanzu dai gashi nan. Ka ɗaga haka sai ka yi capture. Ka danna ɗan jan. Kana danna zai zama ja. Yauwa. Yanzu mun yi muku biyu ko? To bari mu matsa mu ƙara muku na gaba. Inda ka ƙara ɗaga hannu na ƙarshe. Gashi nan muna jawa. Yauwa nan ko? To nan za ka tsaya daidai sai ka danna ga wani abu nan kamar kyamara sai ka danna shi. Sai ka danna nan ga wajen yauwa to sai ka danna sa. Gashi nan yana motsi. To ya yi capture. Sai ka matso sosai daidai gun da kai na ƙarshe nan ma ka danna. Kana yi kana capture kana danna wannan jan abin yana koma kore. Yauwa. Sannan sai ka fito gaba ɗaya. Ka fito sai ka jira ɗan kaɗan sai ka dawo Google. Idan ka zo Google sai ka yi searching ɗin remove BG. In ka yi searching ɗin remove BG zai kawo maka hotuna wa'inda naka ne ba na wani ba. Gasu nan ya kawo masu. To a ciki in ka ɗaga za ka ga an sa select photos. Kana shiga za ka ga hotunan da ka yi capture ɗin nan nasu. In ba su anan sai ka duba kan memory ɗinka. Kamar dai yacce muka duba yanzu. Kai sama ka dudduba sai ka yauwa to ka ga mu kamar mu da muka yi ga namu nan sun zo nan. Sai ka fara duba kaɗan a hankali kana ga wanne ne na farko. Idan ka ga na farko sai ka ɗauko shi kamar haka. Ka sawo shi nan gun kai sama. Ka ja sama sai ka sassaita. Gashi nan yana download ko? Gashi nan muna ɗauko shi. Yauwa kun gani? Gashi nan ya zo Google ɗin da muka shiga. Yauwa to kun ga kamar wannan sai mu danna download ɗin nan na ƙasa. Wannan wajen ga nan ƙasa editing mun danna downloading. Yanzu mun ɗauko shi har ya buɗe ma. Yauwa sai ka dawo ka duba ka ƙara ɗauko hoto na gaba wanda ka ɗauka again. Gashi nan za mu ɗauko. Sai mu buɗe mu ƙara dawowa nan. Sai mu ɗauko background. Gashi nan za mu ɗauko wannan da wannan da kuma wancan. Yauwa
Idan ka fito sai ka yi sama, ka jawo sama. Ka ga hoton ya zo original sai ka dawo kin master ɗinka. Sai ka danna wannan bidiyon da kake editing gashi nan mun danna mun dawo ko. To sai ka zo ka ga wancan duk ya goge. Iya wannan da muka bari shine. Sai ka ci gaba da abun nan ka shiga layer, ka danna background sai ka ɗauko hotunan da ka ɗaɗɗauko a can. Gashi nan sai ka sassaita su daidai inda ɗaga hannunka yake. Gashi nan muna saitawa sai ka fito sai ka ƙara ɗauko ɗayan. Gashi nan duk ta layer za ka bi ba ta media ba. Ka ɗaɗɗauko su in ka shiga layer daga sama ka ga abun nan duk gashi nan muna ɗaukowa muna sa muku. Yauwa. Sannan kuma sai ka fito duk gashi nan dai mun sassa kafin mu saita muku ne. Ɗaɗɗauko su muke yi da kafin mu je can mu saita muku. Sai ka zo ka saita kowanne a inda yake. Gashi nan dai muna ta ɗaɗɗauko muku su. Wa'innan duk ba su da wuya. Na san za ku iya. Tunda duk dai in ka sa ko aya ka sa za ka zo ka saita su daga baya. Kaman mu dai yacce muke yanzu. To yanzu mu gashi mun saita muna saita kai. Kuna gani ko? Yauwa. To kun ga wannan anan za mu sa shi. Gashi nan muna zuƙo shi domin mu saita shi da jikin ɗan uwan shi. Yauwa to kamar dai haka ɗin nan sai ka saita daidai inda ba za a gane ba. Sai ka dawo na gaba. In ba mu ɗauko shi ba gashi nan sai ka saita shi da jikin wancan. In ka ga zai haɗe kaɗan matso da shi baya. Yauwa. To sai ka dawo jikin wannan ka saita in yake ka jawo shi baya. Yauwa. Kai ka saita shi. In ya saitu sai ka ƙara ɗauko na gaba kamar wannan sai ka ajiye shi. Sai ka ɗauko wannan sai ka jawo shi baya. Ka saita shi daidai wa daida. Kuna gani? Yauwa. Sannan sai ka ƙara ɗauko na gaban can sai ka jawo shi, ka jawo shi, ka daidaita shi. Kuna gani ko? Kun ga ya daidaitu sosai. To bayan ka gama wannan gashi nan muna dai saidaita shi. Bayan mun gama wannan sai mu zo mu duba mu ga mu saki bidiyon mu. Kaga ai wancan aka ƙyale shi wucewa zai ba zai tsaya ba. To sai mu tsaya daidai wurin kamar haka mu ƙara saitawa sai mu saki. Kuna gani dai ko? Sai mu duba mu gani mu yanke iya can wurin sai mu sakai. Sai mu matso gaba. Yauwa to muna yanke inda ba shi da amfani ne. Kamar yacce kuke gani gashi nan. Nan ɓarin muke yankewa ba dama muke yankewa ba hagu ba. Kada ka yanke dama ka yanke aikin. Yauwa. Gashi nan mun yi step by step. To mun yi play ne nan. To kuna dai gani ko? To ya kuka gani abun siddabaru. To in kai ma kana so kai wannan cikin sauƙi muna da na biyu. Ka biyo mu a shafin mu mai suna Matasan Kano TV domin mu ƙara.